Masu sauraro Assalamu alaikum da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila da Lebanon sun amince da sabunta ƙwarya-ƙwaryar yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma ƙirƙirar wasu yankuna na tsaro na gwaji inda sojojin Lebanon za su karɓi iko da su. Hukumomin leƙen asiri na ƙasashe biyar ciki har da Amurka da Birtaniya sun fitar da wata sanarwar haɗin gwiwa ta gargaɗi akan yunƙurin China na sace muhimman bayanai. A Najeriya jam'iyyar hamayya ta ADC a jihar Kaduna ta fada cikin rikici inda ake zargin shugaban kwamitin zaben fitar da gwani na gwamnan jihar da bayyana sunan wanda ya zo na biyar a matsayin dan takarar gwamna. A matsayin shi na ciyaman na kwamiti na mutum uku babu abin da zai gabatarwa ba tare da ya tuntubi sauran membobi na kwamiti musamman ni a matsayina na sakatare. Duk ina da madogara, duk action da muka yi taking a kwamiti muna da madogara. A jamhuriyar Nijar shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar ne ya fara wata ziyara a Turkiyya. Wata dama ce ta haɓaka hulɗar diplomasiya, tsaro, tattalin arziki, la'akari da Turkiyya tana cikin ƙasashen da a shekarun bayan nan jamhuriyar Nijar take samu kayan tsaro. To za mu ji damuwar da manoman Najeriya suka fara nunawa akan tsadar taki da kuma faɗuwar farashin amfanin gona. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Masu sauraro Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke muku barka da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Wakilai ta Amurka ta kada kuri'a inda ta umarci shugaba Donald Trump ya janye sojojin Amurka daga yakin Iran ko kuma ya nemi amincewar majalisun dokokin kasar kan ci gaba da yakin. Ministan harkokin wajen Jamus ya bayyana rashin nasarar da kasarsa ta yi a yunkurinta na samun kujerar karba a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayin babban abin takaici. An yi shafa daren jiya ana kubsa fada a Mogadishu babban birnin Somalia. A Najeriya yayin da dakarun kasar ke cewa sun samu nasarar halaka 'yan ta'adda cikin da shugabannin kungiyar ISWAP da kuma kama mutanen da ke taimakawa 'yan bindiga a jihar Borno. Koya masana tsaro ke kallon wannan nasara da dakarun suka ce sun samu? Za mu yi cewa babbar nasara ce ga dakarun sojin Najeriya wanda hakan na nuna ingancin bayanan sirri da kwarewar jami'an tsaro wajen kai farmaki kan maboyar 'yan ta'adda. Waɗannan da mahausar rahotanni duk akwai a cikin shirin amma kafin nan sai na suma da labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare Rabi'atu Kabirin Kace ke maku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa kungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ta yi watsi da yarjejeniyar da ake shirin cimmawa tsakanin Lebanon da Isra'ila. Jami'an lafiya a Gaza sun ce an kashe Falasɗina akalla 11 yayin da gwammai suka jikkata a har-haren da Isra'ila ta kai a yau Alhamis. A Najeriya jam'iyyar PRP ta buƙaci shugaba Tinubu ya murabus saboda kasa kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasar. Saboda mu zamu shiru rayukanmu ne, dukiyarmu ake tabawa, lafiyarmu ake tabawa, ko daga ko ina. Tun ana ganin wannan abu dan daga can arewa maso gabas, arewa maso yamma kaza gashi ne yanzu ta mamaye ƙasan gaba ɗaya har cikin Lagos. A jamhuriyar Nijar gwamnatin kasar ce ta alkawalin samar da matsugunnai ga waɗanda rusau a birnin Yamai ya shafa to koya al'ummar da lamarin ya shafa suka ji. Sai dai in mun gani sun aikata za mu iya yarda buska wannan magana. Minista na shari'a kamun a buge mu inna ya kamata da su da gwamnatin da dakantawa ya kamata su yi hasi'i da dukkan matakan nasu. To shirin na dauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin amma duk sai bayan Aisha Aliyu Jafar ta karanto mana labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurari Assalamu alaikum Rabi'atu Kabirin Kace ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana.
To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Donald Trump na Amurka ya caccaki 'yan majalisar wakilai kan amincewa da wani ƙuduri da ke taka masa birki kan yakin Iran. Shugaban Kenya ya ce gwamnatinsa ba ta yi laifi ba wajen baiwa Amurka damar gina cibiyar killace masu cutar Ebola a ƙasar. Wani rahoton cibiyar aikin jarida mai binciken kwakwaf ta duniya ya ce ɗalibai da malamai sama da 600 ne aka yi garkuwa da su a Najeriya a cikin shekara 2. To ko me ya janyo hakan? San cewa akwai 'yan bindiga suna da ƙarfi na sace wayannan ɗaliban. Abu na biyu shine gazawa na hukuma ta aiwatar da tanade-tanade da take da shi na kare makarantu ne. To muna kuma tafi da labarin wasanni amma kafin nan ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. To jama'a masu sauraro Assalamu alaikum barkanmu da safiya Fauziya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a zango na farko na shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Najeriya. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta kafofin Facebook da YouTube ko kuma ta intanet dw.com/hausa ko ta manhajar TuneIn ko ma wasu tashoshi abokan hulɗa da ke Najeriya da Nijar da wasu ƙasashen yammacin Afirka. A jerin rahotannin da muka muku tanadi a wannan safiyar za ku ji cewa a Najeriya ana ci gaba da nuna fargaba bayan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da wasu ɗalibai a ƙauren Moda a jihar Zamfara. Har wa yau a Najeriya alƙalma sun yi nuni da yadda ake samun ƙaruwar 'yan gudun hijira musamman ma daga yankin arewa maso yammacin ƙasar. A jamhuriyar Nijar za mu ji yadda aka buɗe bikin al'adu na Abzin da kuma yadda ake gudanar da shi. A Kenya iyaye ke ci gaba da nuna damuwa kan yadda ake samun ƙaruwar ɓacewar yara. Za mu ji irin matakan da hukumomi da kuma kungiyoyi ke ɗauka waɗannan da ma wasu batutuwan za su zo bayan na gabatar da labaran duniya. DW labarun duniya. Isra'ila da Lebanon za su sake sabunta yarjejeniyar zaman lafiya. Mali ta haramta amfani da babura a wajen biranen ko kuma manyan biranen ƙasar. Gobara ta kashe gwamman mutane a Indiya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraron mu barkamu da warhaka da kuma kasancewa da ku a zango na biyu na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW wanda ke zuwa muku daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Khadija Ahmad Rufai. To a jerin rahotannin za a ji shugaban Amurka Donald Trump ya umarci fara toshe asusun bankunan baki marasa takardun izinin zama. Za mu je Najeriya don jin martanin da ya biyo bayan hukuncin kisa ta hanyar rataya da wata kotu ta yanke kan maharan majami'ar Ondo. A jamhuriyar Nijar kuwa kwanaki 5 da fara rushe rukunin wasu gidaje, gwamnati ta sha alwashin samar da madadi. A matsayin shi wanda ya daha Kur'ani zai yi aikin shi tsakani da Allah, to muna jira mu gani abin da ya huto ya hudin nan zai kasancewa haka nan ko ba haka nan ba. Muna tafi da ƙarin bayani, amma da farko ga Abdullahi Tanko Bala zai fara da labarin duniya. DW labarun duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ceceki 'yan majalisar wakilai da suka kada kuri'ar dawo da sojojin Amurka daga Iran a matsayin marasa kishin ƙasa. Iran ta ce Amurka da Isra'ila na neman raba kawunan 'yan ƙasar bayan da ta kasa su a fagen daga. Sudan da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na kan gaba a ƙasashen da duniya ta manta da rikicin da ke addabar su. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu mu barkamu da warhaka da kuma kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Khadija Ahmad Rufai. To a jerin rahotannin namu na wannan yammaci za ku ji yadda a jamhuriyar Nijar hukumomin jihar Tawa suka ɗauki babban matakin haramta siyar da man fetur a kan tituna bayan da suka bi dare suka ɗauki ababen sana'ar daga titunan. Za a ji yadda a wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya ke
zargin karewar makaman Libya a tarayyar Najeriya a daidai lokacin da kasar ke fama da matsalar tsaro. Wannan nema zai kasance jigon shirin. Za kuma mu je gabas ta tsakiya domin jin yadda mahukuntan Isra'ila da ma na Lebanon suka cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi a tsakaninsu. Akwai ma wasu rahotannin bayan waɗannan har ma da wasu shirye-shirye. Amma kafin nan bara mu ji halin da duniyar ta wuni tare da Abdullahi Tankwabala. DW labarun duniya. Hezbollah ta yi watsi da yarjejeniya bayan da Isra'ila ta kai harin da ya hallaka mutane 4 a Lebanon. Ƙungiyar tarayyar Turai na duba yiwuwar hanzarta karɓar wasu ƙasashen Balkan a cikinta. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya ce ƙudurin Amurka na gina sansanin killace masu Ebola abu ne da ya dace. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurari akan mita 16. Hauwa Halliru Gwangwazo. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya sama da ɗalibai da malamai 600 aka sace cikin shekaru biyu duk da ware naira biliyan 145 don samar da tsaro a makarantu. A karon farko shugaban Nijar Janar Abdurrahman Chani na ziyara a ƙasar Turkiya. 'Yan Afirka 18 da suka je Indiya neman lafiya sun rasa rayukansu bayan tashin gobara a wani otal. 'Yan majalisar Amurka sun kaɗa ƙuri'ar rage ikon shiga yaƙi da shugaba Donald Trump ke da shi. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sashen Hausa na rediyon ƙasar sun ke muku marhabin da lale cikin shirye-shiryenmu na wannan lokaci. Da fari kamar kullum akwai labaran duniya, kafin kuma daga bisani a saurari ragowar shirye-shiryenmu na yau da kullum. Amma yanzu a fara shan muhimman kanin labaran tukuna. A cikin shirin za a ji cewa an gudanar da taron tattaunawar magadan garuruwa na duniya na shekarar 2026 a nan birnin Beijing. Hukumar WHO ta ce Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo tana gaggauta dakile yaduwar cutar Ebola nau'in BDBV. Za kuma a ji cewa Majalisar Wakilan Amurka ta zartar da wani ƙudiri na takaita ikon shugaba Trump na amfani da ƙarfin tuwo kan Iran. Yanzu ga labaran dalla-dalla daga nan sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin. Kuna tare ne da tashar CRI